Assalamu alaikum masu kallon da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu da muke kawo muku rana wata yau duka, shirin na tambara ina kwana. Haka shirin tambara ina kwana muna isar da gaisuwa mu ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, da masoyan namu da suke sauraron wannan shirin ko da wancan sati ba ku samu kuka ji mu ba. Haka ne, jiki da jini sai a hankali. Muna muku fatan alheri, kuma muna fatan wanda duka suke kallon mu a daidai wannan lokaci da suke ta kirayen mu, mi lahiya to lahiya ke kawo komi. Mun gode muku, Allah ya saka da alheri. Haka muna fatan wannan rana cewa Allah ya bamu alherin da a ciki, shirin da a ciki Allah ya raba mu da shi. Muna fatan kasar mu ta Niger Allah ya bamu kwanciyar hankali da zaman lahiya. Muna fatan wanda duka suka tai mission daban-daban, musamman sojawa, Allah ubangiji ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kai su lahiya, Allah ya maido su lahiya, su iska iyayen su lahiya. Haka muna fatan wanda duka suke bidan halali su Allah ya bada sa'a da rabo. Wanda suke zuwa zirga-zirga wajen aihuwa, Allah ubangiji ya sabke lahiya, masu naƙuda kenan Allah ubangiji ya sabke lahiya, wanda kuma suka sabka diyan na zaune bisa kahuwan su Allah sa ƙarin musulmi ne, Allah ubangiji ya sa su umfana. Allah ubangiji wanda kuma suka aihu diyan su zauna balle ya sa albarka cikin uwayen su. Muna fatan maza da mata masu bidan arme Allah ya hore, Allah ya bada nagari, wanda suke zaune kuma cikin dakunan armen su Allah ya bada zaman lahiya da abin da lahiya take ci. Muna fatan wanda duka suka riga mu gidan gaskiya Allah ya sa kwanciya futawa, Allah ubangiji haskaka kabarin su, sabo ku sha da tsoho ku shewa, Allah ya sa can tahiyye musu nan kwanciya hutawa. Mu da muka yi saura Allah ka sa mu gama da iskan duniya lahiya, Allah ka ba mu sadakan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Haka muna fatan alheri ga duk wanda suke kallon ma daidai wani lokaci, wannan ekip dai da take gabatar da wannan shirin. Can bisa kundin rubuce-rubuce Vivian kan ce mata Fam Noir Fam African Latanti, dubin gaisa da fata alheri zuwa gare ki. Haka muna miki fatan alheri. Muna fata kuma wanda yake bisa technique in da cewa Rabe yaro mai kwazo kenan, ya danna nan ya gudu kuma ya zo ya danna nan, kamera uku ke haskaka mu. Rabe dubin gaisa da fata alheri zuwa gare ka. Nan ta kuce ta kullun direbiyar shirin Halimatu Bukari, in ce muku madan Sumaila Ganda, nike muku fatan alheri da fatan kun tashi cikin koshin lahiya. To madalla, muna muku fatan alheri. Haka wannan kasar tamu Allah ya bamu kwanciyar hankali ciki, ba mu gashiya da ba mu ce Allah ya bamu kwanciyar hankali, Allah ubangiji ya kama masu kama mata. Haka muna fatan alheri ga dukkan masoyan namu wanda suke wurare daban-daban, musamman duka bangaren Niger, bangare mu doka daga Doso hannan ga babban birnin Yamai, muna da Tawa, Agadez, Zandar, Difa, inda duka kuke Tilaberi, dubin gaisa da fata alheri zuwa gare ku duka kaf, muna isar da gaisuwan mu zuwa a gare ku. Haka muna fatan wanda duka suke sauraron mu kuma da lambobin namu da kuke ta tambaya, to ku yi muna afuwa insha Allah. Wanda yake son lambobin namu muna ƙara shirin mu kak, kuna iya kiran mu don ku amshi lambobin namu, mu da ku mu gana dubin gaisa. Kuma mun ce muku wannan hilin namu shiri ne da mukan so 'yan kasuwa su shigo, musamman su zo su baje kolin su. Kana da wata sana'a, kana da abubuwa da da kake son ka dora bisa kan wannan shirin namu, kohohin mu a bude suke. Kuna iya gazayowa ku gudu ku zo nan ga gidan rediyo television Tambara don ku zo ku baje kolin ku a zaman ku muke. Muna fatan kuma a ce musamman wannan shirin na mata mun samu wanda ya ɗauki nauyin nashi. Muna fata kuma da muna cikin jira, amma insha Allah kuma muna cikin jira, kuma muna ta jiran dai Allah ubangiji ba da sa'a da rabo. Wanda duka suke sauraron mu a ko ina muna isar da gaisuwar mu ga kowa da kowa. Ku yi muna afuwa, ba mu cewa mu kirai wani mu bar wani, kowa ya ce Halima yau ke kirai mu, ke biki kirai mu ba wancan sati, ba haka ake yi ba. Ya kamata muna son ku, kuna son mu, kenan ya zamanto mu zamana tare, kuna kiran mu muna amsa muku, a zaman ku muke, muna jinjina muku dubin gaisa da fata alheri zuwa a gare ku. Yau dai insha Allah tare da baki muke, muna da baki insha Allah, musamman mun gayyaci malam na gidan deshe na gidan marayu insha Allah, kuma za mu yi maudu'in namu ne bisa kan, yau za mu yi ne bisa kan wanga barace-barace da ake yi, musamman barace-barace da muke ta ji ana yi, kuma muna gani ana yi, musamman kasar mu ta Niger. Yo in an ɗiba bangare kasa duka da ka tahi, ba ka rasa dan Niger idon shi biyu, bai da ido, iya da nakasa, bai da nakasa, ko ina kana iske iya bara. Yau mun mai da bara sana'a, musamman a ƙasar mu ta Niger. Kana iya zuwa wata ƙasa waje
kana iske ana bara, kuma baranga da ƙarhin kawa da idanunka biyu da hannunka biyu da ƙafarka biyu kai wannan ka rigai ka maida shi sana'a, ka tashi dai ka zo ka zamna. Yau muna tambayan malam insha Allah in an dan jima kaɗan malamin namu zai shigowa da za mu tambara wa da wa ya kamata ya yi bara, menene wane ne ya kamata ya bara, kuma a matsayi abubuwa da yawa za mu tambayan malamin insha Allah kan nan mun shigo. Yau in an ce mu diba shekarun baya a ɗauki shekara 30 ko a shekara 40 baya, in mun koma baya lokacin na in an ce bara ba ka ganin wanda ke bara sai wanda ke bin malami iya karatu. Amma yanzu bara ta zama sana'a ga kowa wanda duka ya taso, in ma zauya ƙauye ka zo, in ma ƙauye ka zo ƙauye wajen 'yan uwanka, me za ka yi sai ka ce kai bara. Lokacin nan in an ce bara an san da bara almajiri ɗai ke bara. Wane ne almajiri? Almajiri shine wanda yake bin malamin shi karatu. In ka tahi ma bara ba bidan kuɗi ne za ka yi ba, yanzu bara ta bidan kuɗi ce, mutane sun maida shi sana'a kamar yadda na kwatanta muku. Amma lokacin nan dan bara in an ce mishi shi wannan almajiri yake zuwa yake yi ya bidi abincin da zai ci ga bakin shi, yakan zuwa ya tai ya bidi abincin da zai ci ga bakin shi, ya tai ya tsaya ba ma wajen masu tuwo ba. In ma an gane ka lokacin nan, in malamin ka ma ya gane ka wajen mai tuwo kana tsaye baka wuce ba, in ka iske ka tsaya kana raba ma wani idanu ya ci ya rage maka, to kenan ka san sadaka sai zuciya ta daure. Wani yakan baka bai so ya baka ba, wani kuma iya baka cikin iya jiran ka zo ka tambaye shi, ko kuma wani kuma iya jiran ma ya ga wanda zai ba ya bashi. Amma yanzu bara ta zama kala kala. Yau kana ba almajiri tuwo ma in bai so shi ba kana iske shi bakin kofar ka ya zubda shi, ya zube maka shi nan ka zo ka kwashe kayanka. Yau bara ta zama ta kwaɗayi fa. Lokacin nan dan bara ba ruwan shi da miya tana da daɗi ba ta da daɗi, shi dai cikin shi ya cika ya tai malamin shi na jiran shi ya zo ya yi karatu. Kai da kwai masu ɗiban kasari ma suna sha. Da kana iske wanda ke ɗiban kasari in an kai marago kasari, in ma bai samu ba shi ya ga ya diba nan ya yi wulga nan bai samu ba, to ko kasari ya gani sha yake, shi dai cikin shi ya cika ya tai yayi karatu. Amma yanzu duniya yanzu ta sake, dan bara in ka ce kai mishi ka bashi abun da bai birge shi ba, ya ko riga ka bashi in bai so ta ba yadda ta zai yi, abinci ka bashi bai da daɗi zubda shi zai yi. Lokacin nan kuma kana ganin da in ka taima in an ce dan bara zai ta yayi bara, in an diba cikin ƙauye sai na ranar kasuwa ɗai ne dan bara ke zuwa cikin kasuwa yayi bara. Wannan bara kuma kuɗin da zai samu, kuɗin da zai sai sabili ne da zai wanke kayan shi kuma bara da yake ba ta kuɗi bane, kaya ne zai ɗoka ma wani, in ya ga ka mishi yawa ya yi mishi dako don ya samu kuɗin sabili da zai sai ya wanke kayan shi. To ka gani. Amma yanzu kasuwa da ba kasuwa ba, su kullun kasuwa ne gare su, kullun sallah ne gare su. Kana zuwa sadaka kana komowa kana ilga kuɗin da gare ka aje shi ka ce gobe na gobe ya hina yau ka tattara. Da kowan da suke zowa daga ƙauye su ce sun zo ganin dangi, ba dangi suka zo gani ba, sai ka gane su da yara. Tsohuwar da zaka gani da yara, ka san da yaran nan ba ita ta aihe su ba, kuma yaran nan dai ba a cewa duk dangin su sun shahe duniya, ba su da dangi ko guda sai tsohuwar nan. Takan yi wa in uwarsu ta rasu ubansu na da rai, takan yi wa kuma in uwa ta rasu uba ya rasu, ina dangin uba da ba su iya rike yaran nan. Sai kaga tsohuwa ta zo don a ga tausayi, sai kaga an shera yara 3 4 an jejjera su, sai a ce uwarsu guda ubansu guda, uwarsu ta rasu. Subhanallah, ka yi ƙarya don a baka abu. Yau zuciya in kaga mutum na bara, kana ta bara don dai a ga alhakinka a baka. Yaran nan takan yi wa wani abu ya faru da su, aka ce kwaɗai mabuɗin wahala. Allah bai kwana, iya ganin kowa, kuma kowa ya san shi da kyaukyawan niyan da yake da wace irin niyya kake wace manufa gare ka, duka Allah ya yi mu sani. Kenan yau ka tashi ka zo ka ce wai kai ka tashi ka zo bara da yaran nan takan yi wa mota ta kaɓe su,
yaran nan takan yi wa a sace su. Yo in an ce wani mugun abu duka da ake son a yi, da farko da 'yan bara ake farawa. In an ce ana son wani abu cikin jikin mutum, wani an ce kana son kai wata bakar bidakka, da 'yan bara za ka farawa. Sai in sun gaza maka, Allah bai baka sa'a ba, lokacin nan za ka shiga cikin gari ka yi yaso sun abin da za ka yasawa. Kakan jin bace-bacen yara da yawa kakan jin bace-bacen su. Bace-bacen nan duka wane ne saura? 'yan bara. Kakan ganin an yanke bangaren wani abu cikin yaro, ga jikin yaro an hidda an bar saura, wane ne? 'yan bara. Tunda yanzu malaman, lokacin nan malaman na da na yanzu ma da kwai bambanci, su yi mini gafara. Kuma gani ne muke in su busu sani ba abin da yaran suke yi, su ya kamata a zanka dibawa, ya zamanto ana zanka dibawa abin da duka kake yi, kana sa ido kana kallon abin da kake yi, kana sa ido shine mi ka bibiya ka ga menene yara suke afkawa cikin gari, mi suke afkawa, wannan bara suke yi tsakani da Allah ko kuma kai kake sa su. Duka wannan ya kamata mutum ya gani yaya wannan bara ake yi, kai ma kana bibiyan su. Ba zawa za ka yi ba ka zo ka zamna ka ce a'a ni zama ne zan yi, in sun zo kowa ya ilga kudin shi ya aji, kamar yadda muke gani da tiyatar. Ba mu sani ba tunda ba mu za tabbas ba, amma kana ganin ga wa'ansu tiyatar kuma ko wa'ansu film, to abubuwan da ake yi ne shine suke ba suke tsagurowa, suke bude ma waye ma mutane kai da shi. Yau bara sun maida ta sana'a, bara an maida ta sana'a. Tsoho in dai ka gaji bara, in dai ma a karkace kake bara, in a tsaye kake daras bara. Mace kina ganin kwanakin bayan nan ga bakin tambara ƙasa wata mace ta zo da siffar ta na albarka duka, ta zo tana cewa bara tare da wani yaro ga hannunta. Idi da yake ƙasa ya kirai, ya gane ta, ya gani ya mace, ya ce sai ya kira, ya ce wannan mace da ku zo nan ga tambara, bakin tambara da kwai ire-iren mutanen da kuke bida. Ai macen nan da nan ta warewa ta yi, ba da son ta ba ta ware, tunda ta san da ba cikin aikin gaskiya take ba. In ma wani manufa ne ta ɗoko, wani tana da wani manufa, tunda kowane da irin manufar da yake ɗoka. Wani baran ne yake yi lalle bai da mai bashi, bara ya shiga bara. Wani kuma iya dawa, sai ka gani ko daji suke sun sun yi abincinsu, sun yi noma a lokacin ga kana gani yadda gwamnati ta kwashe su, duk kowa an maida shi garinsu, sun sun yi noma, suna ƙara noman nan, damana na ƙarewa kakan ga sun sa kai cikin ƙasa, sun shigo cikin babban birni, musamman da kai wanda suke ɗoka su can ƙasashen waje da kuɗin motan su fa, ko kuma a sai da abincin nan a yi kuɗin mota, ko kuma an tara kuɗin motan a tahi can a yi bara. Yau in mun diba ƙasashe daban-daban inda duka ka tayi ka tsaya baka iske 'yan ƙasan suna bara, amma 'yan ƙasan mu na Nijar kakan gane su tsaye suna bara, wanda baka san ma bara yake yi ba a Nijar, to in ka tayi can ƙasashen waje kana iske shi iya bara, don sun maida shi sana'a. To gaskiya dan shi ne muka ce yau wannan sije shine zamu ɗaukowa gaskiya, tunda abubuwa ne gwamnati na iyakan kokarinta, musamman wannan bana kaga da aka tattare su aka maida su, amma bai hana sai sun komo, kuma bai hana suna nan da kwai wanda suke nan kuma ciki, da kwai ONG da yawa daban-daban da suke ganin kokarin su an bar barace-barace, ba su bari, abu ya zama musu jinin jiki, dan shi ne abin da duka gaskiya ya kamata inda kwai wani taimako da gwamnati za ta ƙara yi don ganin wannan barace-barace an bar shi, da kwai wurare da yawa da ya kamata a buɗe musu na koyon sana'a, na koyon aikin hannu, don su samu su dogara da kansu. Yau makaho ma da bai gani, Allah na tuba, bai gani iya sana'a shi ta kanshi, sai ka ga abinda mai ido bai iya yi shi yayi, ya zo yayi kujera, ya zo yayi wannan li'inga da ake nadawa, ya zo yayi abubuwa da yawa, wani faniye, wani abu duka, wai wanda bai da ido shi ya zo ya zana wannan abu, ya zo ya zazzana su.
amma wa'ansu sun dogara da sai sun tahi sun yi bara. Dai gaskiya bara sai zuciya ta daure, wani ya baka abu ba da son shi ba, kenan menene ina matsayin shi gare ka? Ya baka abun da bai so ba, kuɗi iri-iri kana tattare da su, baka san me za su wannan kuɗin wani irin kuɗaɗe ne an baka ba da son mutum ba, ya baka kaga mutum dottige da siffar shi ta albarka ya sa kaya na kwarai, bai iya barawa amma zai tarbonka kororo iyata bani na taksi, bani yau ban ci abu ba, ko kuma bani haka, kana ta roƙo kana mai da kanka baya. Alfarma kuma kana iya aikin da zaka iya samu ka taimaki kanka da kanka, ba sai ka yi bara ba. Don shi ne muka ce gaskiya wannan harka na bara yaya ya kamata mu ga sun rage, tunda dai gaskiya da kwai ONG da yawa da suke kokari, kuma gwamnati ma tana kokarinta. Me ya kamata a yi, wane irin mafita ya kamata a yi, wane irin mataki ya kamata a ɗoka? Takan yi wa da kwai wanda suke da lissahi da yawa masu sauraron mu, takan yi wa da kowanda shi ya san da kwai irin da za a ci wuri da abin da ya kamata a yi don an ga wannan bara ta rage. Don shi muka ce to masha Allah muna zauwa yau mu baje muku koli, mu baje muku hilin namu, mu ɗauki wannan maudu'i don kuma ku tsoma bakinku. Kuma muna da baki, mun ce muku bakin dai muna jiran su insha Allah. Na san dai da inda sun iso da mun gabatar da su, kuma muna jiran su insha Allah. Kannan na sani dai kannan in ba su shigo ba muna sa lambobi don mu ɗauki masu saurare su masu tofa bakinsu albarkacin bakinsu cikin wannan shirin namu na ranar yau. Amma kuma da kwai wata ran da na tahi Grand Marché ina nan tsaye, sai wata yarinya ta zo ta kwale ni, ai ban san lokacin da na buga ihu ba. Yuni yarinya kaji jikinta da tafshi, ashe wa'annan buzayen yaran ne masu kama mutum, sai sun kama ka ban san ni me suke dambala maka jiki ba. Kawai mutum ya zo ya kama ka, yara suna tahiya kororo, ba a san yanda rayuwarsu cikin hadari take ba, babban hadari da kai ana iya samun muggan mutane da za su basu. To yaro in ya dogara da a bashi, da kwai mazan da ba su sani ba wannan yaro ne, ko kuma wannan aihuwa ce, ko kuma su ba ruwansu, takan yi wa kwaɗayi ta kai su ga halaka. Don shi ne muka ce gaskiya wannan maudu'i shine za mu ɗauko abubuwa ne da ya kamata gaskiya ko da gwamnati na kokarinta. Assalamu alaikum. Alo. Wi, an tashi lahiya? Alhamdulillah. Wani malami? Siraji Sani. Kayya baban Abakar Sadiq. An tashi lahiya? Alhamdulillah. To madalla, ya marabi? Alhamdulillah. To madalla. Haka ne, ka shi maudu'in da muka ɗauko ko? A ɗan daga murya kaɗan, Siraji Sani. Magana da kuke kusa bara. Aha. Kin gane? Aha. To madalla. Ko bara kalli lura. Ko lura ta same ka ba wanda ya sani ya bara. Ƙwarai ko. Ita rayuwa ta wuce inda aka sani. Shi ne bara ba Allah ke shi. Haka ne. Sai a ce ubangiji Allah bari. Wannan gaskiya ne. Wanda ake ba magana bai ya samu ya kushi sai wanda yake lafiya shi. Wanda ake yana bara saboda lafiya shi. Bara ma haramun ce, duk wanda ya ci kudin bara sai ya biya su. Ƙwarai ko. Akwai waɗanda aka ce su yi bara a rayuwa, amma waɗansu ya iya su yi kawai saboda mutuwar zuciyar har banza. Haka. Sai ta wulakanta kansu ta hanya. Wannan shi ne zai da kyau. Wannan gaskiya ne. Allah ta'ala ya shirya su. Ƙwarai ko. Amma akwai wani mai bara ko ta yi da ya kamata ki bari. Akwai wani mai bara da cikin shi ya kamata ki bashi. Ƙwarai ko. Musamman nan kasar mu ta Nijar, Siraji Sani, bara sun maida shi sana'a. Ai na muke zancen kasuwanci, ƙwarai ko. Na muke zancen waɗanda suke bara ba su kan mutuwar zuciya.
wannan shi lalatacce sunan shi sai a mai addu'a Allah shirya shi. Masha Allah, haka dai muke fata. Allahumma amin. Duk da ya dogaro da bara ya kare ganin wulaƙanci. Kwarai ko. Ka zo ka yi tsaye lafiyar ka lokacin cewa wani ƙato ya taimaka maka ka san ka zalunci kanka. Yamma lafiyar ka lau babu wata yiwuwa haka kawai. Kawai kana tsaye kana bara lokacin nan. A baka banza ka za a jiyo kai ta tarawa. Wannan ba rayuwa ba ce. To madalla, Siraji Sani. Ka tai ka komo bakin namu sun iso malaman da nace za su zauwa insha Allah kuma za su yi muna bisa kan za su kara muna kuma karin haske bisa kan wannan aikin bara da yara suke yi insha Allah muna dokan ka gaba. To madalla za mu tai hutun dagaitaccen lokaci kaɗan kan nan mu ɗauki bakin namu insha Allah kuma Rabe sai ka hidda mana lambobin da mun ƙara hira da su sai a maido don mutane su samu son bakin su cikin shirin namu na ranar yau. Ma'assalam. Bani suwaiba ifu sai ni goganye suru suwaiba an dinya gwarai kala suru si ba cire ganin da bere si ba cire baba faiza si ba cire asai da hawai si ba cire wadin sai na yi gayar yanzu ya gaba karanti Kyoron da kirai ga kera kote Gorgosi ne iga kera kote Waken da wake ga kera kote Wadin kulu andun ya harose Dukan arzikin da kaga Allah bai baka shi ba Wani ma baya baka shi ba Boka ko malami dukansu ba za su baka shi ba Irkwai inga fono a duniya bo ir adamai gaba Irkwai ba a nindo Dirkwai ba a mataniga War kirkwai no ni kirmai maninno War kirkwai no ni gabai maninno War kan wando Allahu go gadi A gaba bor kela manu go gablinya Bani suwaiba ifu sai ni goganye suru suwaiba an dunya gwarai kala suru ai kula ke rufe gaba an dunya bo ina da nizana gaba amma dai borai si bai. To
madalla bayan mun ta yi hutun dan takaitaccen lokaci kuma mun dawo don mu tarbi bakon namu da mu haɗi muku zai zauwa malamin namu da zai ba mu amsa kuma zai faɗi muna abubuwa da yawa bisa kan wannan bara da ake yi barace ake musamman a nan kasan mu ta Nijar. To madalla malam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To madalla barkanka da shigowa cikin wannan hilin namu hili tambara ina kwana. Barka ka dai. To madalla ko da ma ka san bisa kan abin da zamu yi kuma mun haɗu abubuwa da yawa kan ka zo bisa kan wannan bara da ake yi muna son mu sani me ake nuhi da bara. To alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hakikatan baran da yara suke yi yau muna ce ba na da ne saboda mun duba na da ba haka ake yi ba ba kowa ke yi ba akwai muhtaji akwai wasu ba ma muhtaji ne ba akwai wani ya bar gidansu kaman an kore shi ko ya yi mal education haka bayan wannan an kore shi ma ya zo ya doki kwano ya shiga cikin gari bara shi ke yi in ya samu hanya ya yi sata kenan da haka nan baran nan na yau wallahi ba na jiya ne ba lokacin da muka sani lokacin nan almajirin da ke karatun Kur'ani wajen malamin shi ke yin bara amma yau ba haka nan ne ba to madalla yanzu wani irin kallo musulunci ke ma wannan bara. To yau in mun duba kamar musulunci da ganin shi wannan bara ba daidai ne ba ba mu ce baran duka ba amma baran nan ba daidai ne ba saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana da wani hadisi ana ce kaman wanda ke tambaye mutane ina so kamar wanda ke tambaye kaman wuta kenan da haka nan ne suna tashi ranar kiyama ba su da fuskansu ba su da kyau kenan wanda ake nufi shine kaman yau kafirai da yahudawa da ire-irensu suna ga wannan baran da muke yi kaman yana raina mu musulmi muna da raini cikin musulunci saboda su suna ga kaman mun rena kanmu ba mu da addini ba mu taimaka ma juna shi ke sa ana bara ko yau in mun duba mun tabaita cikin me ake ce mun tai wazi waje kaman kasashen waje ko to mun isko kaman kristoci sun zo sun gina mutane sun musu gini sun ba su abinci mu muke son ku wannan musulmi ba mu son ku wannan duka mafitan shi shine wannan to ka gani kenan yanda ya kamata a yi dole ne a duba mu musulmai mu duba yanda za mu sa tsari cikin wannan aiki kwarai ko gaskiya ne wannan insha Allah Allah dai ya kama muna amin to madalla kaga kamar yanzu bana mun gani yanda gwamnati ya sa mutane yan bara an ɗauke su yawanci duka an tahi da su ƙauye amma bai hana inda mana ta ƙare kuma suna komowa kamar wani irin kira gare ka musamman ga ONG inda kwai su ko kuma to tunda ni dai ban iya cewa in ka'ida in ce da kwai ONG haka da na sani da suke wannan harakoki bisa kan a ganin an kare an samu dai barace nan kasar mu ta Nijar ya kare musamman na san kana da kare bisa kan wannan haske ko kuma da kwai kira da zaka yi ga gwamnati insha Allah to gwamnati baban kowa ne haka ne kenan mu dai kaman kahin in cika wannan zancen na farko dai akwai wani association ana ce mishi association ballagal kaman na hulanci ne kaman yaren hulanci ne kaman taimakon da aka yi nan kaman ANTD kaman yanda kuka san shi can bayan francophonie wajen nan shige ko aje can garai wurin nan ne wannan ONG ANTD ya duba cikin aikin shi akwai yana kula da yara ne sosai kamar yadda suke aiki tare da promotion de la femme in sun ga ko promotion de la femme sun to wani yaro karami ko wani abu haka ana kawo musu kamar yadda suke yin ayyukansu lokacin koronan nan suna yawo suna ga wasu yara to kenan da haka nan sun duba ya za su yi wannan su taimaka gwamnati cikin shi bayan wannan sun sa wannan tsari kamar an hidda wani association a karkashin ANTD ana ce mishi association ballagal kamar mena aikin su ma su ne
suna kula da almajiran da suke wurin nan nasu, suna zo suna taimaka musu da abinci, suna taimaka musu da kayan wanki, suna taimaka musu da kayan wanci da ake yi da su, suna taimaka musu da sabuni. Bayan wannan suna taimaka musu da tsarin da ya kamata a sa wannan baran nan a sa mishi sari, kamar yadda nike tuna wani lokaci alhamdulillah sun kira mu, kamar ni ne SJ wannan association, an kira mu mun yi formation. Bayan wannan mun yi formation akan ma education da ya lalace, mene matsalan mun duba, kamar refleshir da muka duba wajen turawa, wajen musulmai duka mun duba mene matsalan shine mal education. Kamar ya kamata a ce responsable de famille, kamar su kula da responsibility insu shine saboda yaro ko wannan da suke hita su te su yi sace-sace, su yi wasu ababe, su duka matsalan nan yana koma ga iyayen yara, saboda wani lokaci yaron ka yayi wani abu an kore shi, to kai ne baban ka kore shi, wani wake tarbe shi babu shi, kenan wani lokaci sai dai ya doki kwano ya shiga gari a ce almajiri ne ashe yana duba abin da suke so. To a karkashin wannan ne association INTD ONG INTD sun bude wannan association, sun yi formation, sun yi komai da komai, yanzu suna taimaka ma almajiran nan. An yi yawo an gan wasu wuraren su, an kai musu magani kamar case medical, an kai musu so da kayan aiki da ake sha ruwa da su, da ake yi wanci da su, da wanka duka an kai musu. Suna nan suna da tsarin da suke yi saboda wannan matsalan su doke shi akan wuyan gwamnati, kamar su taimaka gwamnati cikin wannan tahiyya, saboda sun duba aikin da suke yin nan, wannan suna da ya kamata a duba yadda za a yi, a duba matakin da za a yi a doki wannan abu kare da wannan barabaran nan. Ma ba mu ce ko ina fa kamar da kwai bangaren da suke doka, amma da alhamdulillah sun samu ziyarce-ziyarcen da suka yi, sun raba musu. Yanzu suna da wannan association, kamar akwai tsarin da suke sa musu saboda yaran nan su zama wurin su yi karatu. Ina tuna wani lokacin corona dai an samu polisai sun samu wasu yara sun kai su halma an kai su an like su. Bayan wannan association in nan da ANTD president in nan nashi sun tashi sun hidda wannan yara almajiran nan, amma ba duka suka hidda saboda to wannan tsarin da suke so association in nan suke so su yi shine kaman yara a sa musu program, saboda mene yara suna karatu shekara 12 suna karatu ba su san ina muka fara, wani lokaci za mu kare. Haka ne, kamar bangaren addinin musulunci ko ya kamata a sa tsari, in babu wannan tsari bai yayi, kenan saboda haka nan association in nan yana nan an sa shi. Ita tana doka ne in an samu yaran ana koya musu bangaren a koya musu addini da ko wani aikin hannu da ake koya musu. To akwai wani aikin hannun da ake so a sa musu saboda su samu abin da suke ci, kar su hita suna yawo cikin gari suna bata sunan musulunci ko irin haka. Masha Allah. Insha Allah. To madalla, yanzu kakan gani in mutane an tayi kasashen waje, kamar mu komo kasashen waje, yanzu sai ka gani babu kowa da kake gani, inda duka ƙasa duka da ka tahi sai ka ga 'yan Nijar ne ake iskewa, su ne mata da maza, kana da nakasa baka da nakasa suna zuwa suna bara. Da kuma in an ce bara, mun san da bara da wanda yake tare da malami almajiri shi yake bara, amma yanzu mutane sun sattaru kawai kowa ya dangwama a bara dai, tunda ya san nan ne yake samun kuɗi, ba da yayi sana'a ba da yayi wani abun gaba, shi dai a bashi kuma kamar yanzu tsarin da kaga gwamnati ta yi an ɗauke su an kai su ai dawowa za su yi
kuma in sun dawo barin abinci ne noman da suka yi barin shi za su yi nan sai kuma su komo in noma ya kare kamar musamman yanzu da mana ana kashe abinci yanzu an kare kuma sai su komo cikin kasa kuma su ce sun zo bara kuma alhorma kuma suna da abincin da za su ci kamar yanzu nan ga da ko wani mataki da ka gani a da ko wani tsari za a iya kama ma gwamnati a matsayin ka kamar ka san abin da ya kamata a yi irin wa'annan masu bara musamman a hidda almajirai tun da su bayan malamai suke ko kuma malaman kuma da ko wani tsari da suka ɗauko kuna da kwai bangaren da kuke magana da su haka ko kuma ana ba su wani wayewan kai da lokacin nan kana gani in an ce bara in an ce malami ana kawo yaro na kawo abinci ne amma yanzu kuma malaman ma suna sa yara bidan kuɗi to menene zaka iya wani irin kallo zaka yi ma wannan bangare magana biyu ne na farko shine yau in mun duba kaman yaran da ke baran nan kaman mutanen ke bara duka muna gani kaman wasu yau na taba mafira da wani ya ce mini cikin baran da shike shi ya sai ma faba ya sai taksi ya sai wasu abu saman kaman sun saki sun yi shi aiki ne ba haka ne ya kamata a yi akwai muhtaji kaman wanda dole ne ya yi bara akwai wasu ba su da nakasan hannu ko kaha ko ido ko ina ba su da komai amma sun shiga bara to mun duba wannan akwai wasu me ake ce gurame mun duba su suna yi shares suna yi bar suna yi komai ya kamata a to suna da association insu suna yi wannan saboda me saboda su kama kansu saboda su samu ci gaba ba dole ne su tai su mika hannu a wani to wannan a zancen nan ne association a ONG INTD nan akwai association da ake ke mishi association ballagal nan sun duba wani sari ne za su sa yanzu a taimakon da suka ce za su yi a gwamnati shine yaran da ke baran nan a samu musu kaman aikin hannu a samu musu taimakon da za a basu bayan wannan a duba yaran nan ya za a sa musu sari cikin karatun su nan su zama wurin su yi karatu na farko in mun duba yau akwai ana ce a yi vaccination yaran nan ba su samu hakkin su kamar na hakkin 'yan kasan da ana yi a te ecole a yi akwai a te makarantu a yi to su ba su da wurin zama balle a te wurin su a yi musu vaccination akwai pali akwai polio akwai wasu ababedo akwai su kenan ya za a yi wannan ne association in nan ballagal sun ce yanzu suna yi reunion tare da su sun fara cikin aikin sun nan yanzu kenan cigaban da suke sun su yi shine malumman nan a yi musu formation a taimaka musu da abinci a taimaka musu da kamar a yi musu yaran nan ma a ba su wayewan kai saboda a sa sari cikin wannan su zama wurin su in ana bidan su a san ina suke akwai wani malami wuri kaza akwai wani malami wuri kaza akwai wani malami wuri kaza a san da wurin su a san da yaran su a san da lokacin da ana bukace su a te wurin su a same su wurin su kamar yawon nan a nakasa shi kenan in an samu wannan yaran su an san wurin su an san adadin su an san su bayan wannan an taimaka musu bayan wannan mutanen da ke tashi a karkashin su suna yi bara ana san za a samu matakin da za a samu a ci gaba saboda a yadda wannan aikin a samu wani wannan tsarin yayi kyawu tunda yanzu in ka diba yau yara in an te wani na nan zai wata bakar bida duka ina zai bidan yaro in ya shiga cikin gari bai samu ba sai ya fito waje su ne yan waje su ne yan bara kenan su ne ake ganin ba su da gata tunda uwayensu kamar ba su son su ne sai ga ganin su sai ana ɗaukan wani bangaren a jikin su to kenan wannan tsari da aka in dai an san inda kake an san kai wane ne an aje ka kenan wannan tsarin shine tsari na kwarai da za a sanin shi wanga dan bara ga inda ya hito ga wane ne ko ya bace ma ko wani abu ya same shi ma kai ko mutuwa ta zo mishi akan iya faɗi ma magalatan shi to cikin wannan kamar example yanzu a samu wani yaro a karkashin wani wuri haka yana kwana ko yana yi wani abu direct in an same shi in akwai wannan association an san INTD direct in an kai su wurin nan shi ya ce ni almajiri ne direct wannan association president in shi za a kira in an kira shi direct ana ce wane
akwai wani yaro ya ce sunan shi kaza kun san shi direct ana ce malamin nan bari in kira shi malamin saboda an san yaro an san wurin da shike an san halin shi kenan direct malamin nan za a kira a ce mishi ga wannan yaron ka yi hankali da shi kamar example yanda na gaya muku lokacin corona lokacin da aka kama wani yaro akwai malamin shi tare da mu cikin association din nan direct an kira shi ne sun tahi wurin polisai tare da wani ma'aikacin ANTD direct an san president in ANTD direct an gaya mishi ya gaya musu wannan yaro almajiri ne ga malamin shi mun san shi mun yi kaza direct an bashi to da haka nan ana iya san wani ne almajiri wani ne wanda ke bara kaman a ce bandi da ke bara ba shi ba almajiri ne ba da haka nan ana iya san su amma in ana kama su tare babu wani kula da ya kamata a yi dole ne ba a san almajiri da wanda ba almajiri ba yawanci ma hakanan ne ka gani yanzu an doka har yanzu dai Niger da kwai saura yau in an ce an diba kasashen waje dan bara nawa da a ciki ana iya sanin shi haka ana iya sanin yau in an ce dan bara nawa a cikin wata kasa ana iya ganewa da ka tahi ma ka tambaya masu kula da yan bara an ce bara nawa suna iya hudi maka akai tsaye su hudi maka amma nan ga mu babu adadi babu wani tsari malami na shigowa daga wani daji ya zo tare da yara amma yaran nan babu inda a ce da kwai listi inda in ya shigo da shi ga yaran da na shigo da shi kuma zan hita ga yaran da zan hita da su ya ta yi presentation kan shi to duka babu tsari kaga malami na iya zauwa a kai tsaye ya tai wata unguwa ya zaman shi ya zo ya yi rayuwar shi da yara in wata 2 in wata 3 in ya kare ya tahiya shi ya kamata duka wannan inda da kwai wannan tsari takan yiwa mutane suna jin daɗi ma a ce ka ba da ɗanka ko kuma ga wani nan da yake yi ka san irin da abubuwa dai gashi nan rai ga kamar su me in babu wannan tsarin kowa ya abin da ya ga dama to takan yiwa kuma ana iya samun kullum matsala bisa matsala ake samu saboda haka nan ne kaman association in lokacin da ANTD sun yi programming in shi sun ci gaba da ayyukan wannan association tun wani lokaci in an ziyarci wani malam ana san daga ina ya hita daga ina shi ke yanzu yara nawa gare shi sunayen yara listing ana doke shi bayan wannan akai shi can wajen ONG kenan malamin nan lokacin tahiyan shi ana san shi in an ga wani yaro cikin yaran shi bai te tare da shi ne ana san saboda mene bai te tare da shi ko ya hita ne ko shi ya bashi hanya ya zama wannan duka ana san da shi ko an yi wani haraka haka kaman an yi sata haka direct ana yi a san wanda duka sun yi satan nan yara group din nan babu almajirai cikin su wallahi bandi kade ne haka kenan wannan saboda haka ne ANTD sun gan kaman su bude wannan association in an bude wannan association ana san adadin ana san halin da suka karatu tare da shi ana san a ce a samu number ana samu kote insu suna saya da wannan aiki saboda haka kaman aikin su alhamdulillah wannan bangare dai ne ba su samu wani abu ci gaba sun bude wannan association kamar ancien talibai ne an ka fara budewa bayan wannan sun samu wannan association an bude duka suna aiki tare kenan wanda ya san halin almajiri wanda ya san halin shi su ne suka yi association sun bude wannan abin nan association nan saboda haka ci gaba yanzu yanda suke alhamdulillah sun fara ayyukansu sun san adadi wani kote yara nawa ake samu almajiri nawa ake samu malumma nawa ake samu tare da almajiransu nawa ne adadinsu tun wani lokaci kote an fara yin wannan kenan yanzu zuwa gaba kadan ana san listin adadin da yara da number malaman alhamdulillah lokacin da suke hita lokacin da suke shiga ana san da su haka ne insha Allah to malam da kai abin da munan ga shirin namu takan yi wa da kai wa'ansu da suke so su tsoma bakin su musamman tana yi wa da kai tambayar ake so yayi maka kenan dama ne gare ku yanzu ku masu kallon mu wannan lambobi da kuke gani ku yi kira inda kai tambayoyin da za ku yi ma malam bisa kan haraka barace ko kuma da wani tsarin ku da kuke son ku kara ma malam shi ma ya karu da shi muna jira kirayen ku tunda sauran mu na yan mintuntuka kadan
kenan dama ne gare ku kuma ku tsoma bakin ku inda ko wanda suke son su ma malam tambaya muna jiran kirayen ku raba inda ko wani bisa waya sai ka ɗauke shi. Assalamu alaikum. Alo tambara. To madalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ya koko. Alhamdulillah irgir koy sabu may nir koy tama. Matgam. Alhamdulillah. Man no ni goke daga man gano ni goke. Raina ayo. Raina daga tila beri wala? Oh. Raina maka yin yayan. Igi sabu. To madalla Raina ni gogir medan sigiro rano wani gogir fodaino. Igi sabu. To madalla rabe ka doka muna wa'ansu wa'anga yan gida ne mun gode za da kala kai na borai kulkan gogir hanga nodin har tile beri garan fonda goy. Wa alaikum salam. Hajja ni ma tashi lafiya. Alhamdulillah papa ba sora ya ne da dama? Saba bin Hajja ni ma. To madalla ya madam. Muna sauraron ka kashi modin da muka dauko ko? Saba alhamdulillah madam lafiya. To da kai tambaya da zaka yi ma malam ne? Hajja Halima na ji dadin wanka tam sosai. Masha Allah. Ina gaida malam. Malam na amsa ana gaida ku malam. Allah mun ina gaida malam saboda wanka tam da kuka dauko yau. Abu wanda yana cikin rayuwar mutane sosai amma don saboda haraka addinin musulunci ne kowa yana tsoro ya bude bakin shi yayi magana. Kwarai ko haka ne. Tsoro kai magana a ce ka yi ma addini shishigi. To ka gani. Yanzu da kuka kawo malami yayi explique haraka ne yadda take. Haka. Malamin namu ma yayi retar bai saukin shigowa ba ai da kun shi magunguna da yawa. insha Allah kamar sati mai zuwa. Wallahi Halima yanzu zaki je cikin kasuwa cikin kasuwa ƴan mata manya sai budurwa yarinya ta rungume ka haka take ne an taɓa yi mini shi wannan duka tsari ne na taɓarɓare horo na yara na ƙasa wallahi budurwa yarinya sai ta rungume ka wai sadaka subhanallah kin gani wallahi suna nan cikin garan marshe teti marshe wadata ina ne duk wanda ke zuwa ya sani sai kaga yarinya matashiya ta zo da gudu ta rungume ka tarin rike kawai ta taro maka hannu sadaka take so wannan ba education bane gwarai ko ba education bane gwarai ko haka ne kwanan baya na wuto da su mun yi mota guda da wata mace mun yi mota guda da wata mace latijuwa a jami'a yanzu da muka shigo ni ya mai sai ta ce mini dana ina ne wadata take na ce ta mamma ba ki san wadata ba ina sa ki ta a ni daga wani gari na fito bara na zo ne ma an ce wadata ne yan bara yanzu ne bai mun latishi wannan ta yi shekara 55 zuwa 60 yanzu sai wadata ta samu wani wanda ya yanke masa kai ko wani wanda ya ce dawa wallahi cikin dare wajen 0s to subhanallah kai Allah ubangiji ya muna magani zan ce masa ba aka nan ki yanzu ki kwanta nan gidan mota ta ya ta waye sai ki nemi da yan bara shikenan shikenan wallahi malam ku yi wa'azi yau ba san wane ne mai bara ba san wanda ya kamata ba sadaka ba da kai ga ran mota sai a zo a yi maka tsaye wallahi wannan ma tambaya ce wa ya kamata ka ba sadaka yau garin Niamey ya kai in ka san miliyan guda ka rike ga hannunka in ka isa sai ka dawo baka sadaka miliyan ai kadan ce in dai sadaka zaka yi wallahi kwarai ko godiya muke yi papa godiya muke yi to jazakallahu khairan gode Allah ya saka da alheri da wannan muna da wani bisa waya ne in kuna da tambaya da za ku yi ma malam bisa kan harakar barace ko kuma da kowa ta kari da kuke so ku sa muna jiran ku malam iya a zaman ku assalamu alaikum alo tambara assalamu alaikum assalamu alaikum to madalla daga nan sai makka gari mai tsarki waɗanda duka suke kallon a kasashen waje muna jinjina muku assalamu alaikum wa alaikum salam an tashi lafiya lafiya lau to wani malami abu hari daga difa to daga difa muna gaida ku gudunmuwarka lafiya lau to gudunmuwarka cikin wannan shirin alhamdulillah akwai masu bara ma akwai wanda suke karya su zo suke wani su ne yalo su matan su ne yalo su haka ne a kawo a nuna maka organization na likita kwarai ko abu kala kala na mara yi fadakarwa kai haka insha Allah
haka ne wallahi abin da su ba shi da sashi ko karan akwai na kaske akwai da kai da haka nan zaka rasa wani ne zaka bada gaskiya da kenan can ma difa da ƙwayan bara da yawa ko can difa na ce kuna da yan bara da yawa to madalla ya tahi kilewa sale babarbare kenan daga difa jazakallahu hairan mun gode Allah ya saka da alheri muna dokan wani na gaba assalamu alaikum alo tambara muna sauraron ku to madalla ko da lokacin namu na hararan mu assalamu alaikum Assalamu alaikum. wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh Alo? muna sauraron ku Alo? muna jin ku wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh to madalla irgo hangan nise to madalla rabai bata shirya ba sai ka ɗauki na gaba na san da kai wani ƙari da kuke so ku ƙara ana iya tsaida wannan kira tunda assalamu alaikum to madalla muna iya tsaida wannan kira tun da yawa suna bisa layi daga nan ga duniya duka ake kallon mu wannan shirin namu shiri ne da kowa yake jiran shi mukan kawo abubuwa da yawa ciki amma yau kun ga mun samu bako bisa kan abin da ya hodi muku kuma naji kuma bisa kan tsarin da ya hodi muku kenan kuma insha Allah Allah sa kuma wannan kira da abubuwa da ya hodi ya shiga cikin kunnuwan da ake so ya shiga na san da ko wani kira daga gare ka na karshe tun da lokacin namu na hararan mu ko kuma da ko wani abu da kake so ka hodi da baka hodi ba ustaji darul gidan marayu ko? Inshallah. To madalla. Kaman kiran da ke gare ni a ce responsable ko faran da yara dai responsable insho kowane yara ya kamata a ce iyayensu yana kula da shi. Haka. Yana kula da shi. Saboda me yanzu bare-baren nan wallahi ya yi yawa sosai. Ba mu ce babu muhtaji kamar babu wanda yana da bukatar a bashi amma akwai wasu da ke shiga aikin nan wallahi ba aikin su ne saboda haka mutane su saya akan responsibility insu kowa ya saya akan responsibility in shi saboda mu hutar kanmu mu hutar da gwamnatin mu mu hutar da musuluncin mu mu hutar da mutane duka shine kiran da ke gare ni na biyu kuma maluman da ke tare da mutane su ma su duba yadda su sa tsari kamar yadda association in shike su yi kokari su yi collective da association in saboda a sa musu tsari cikin aikinsu ba hana ake a tsari ake sa musu saboda wannan aikin su ci gaba da shi cikin waye su samu wayan hankali bayan wannan su samu ci gaba banda ci gaban da suke samu su samu ci gaba sosai kamar example yau kamar wasu suna gani kamar hanawa suke musulunci ake la ba wannan ne ba komai ana son sari cikin shi kamar yara yau kana tarbo wani malamin ko wani yaro kana tarbe shi ni almajiri ne daga ina ka hita daga wuri kaza na hita ka ce mishi kalubala kaza kalubala sabbi ko kalubala kaza kamar yanda sari ake yi su ce ni ban iya ba kai baka iya kana da kwano kana bara kenan kana bata mu wasu yara sunayensu ana ce almajirai suke yi ba su ne ba saboda haka muka sanya wannan association in saboda a samu tsari a samu cigaba a samu wayewa cikin aikin nan bayan wannan a samu cigaba cikin wannan aikin saboda haka INTD sun yi wannan association president da SG da dukkanin nasu suna cigaba da aikinsu wannan aiki ne suka gan kaman ba su iya cigaba da shi sai dai sun samu wannan association su samu ansiyan talibai bayan wannan a cigaba da wannan aiki insha Allah association iya nan kaman mutanen da suke so su cigaba tare da shi ko akwai malumman da suke son su zo su aiki tare association in yana nan can INTD bayan kwarataji insha Allah to madalla DG gidan marayu mujamma as-sadiq ko to madalla godiya muke yi kuma na sai in mun da kai wata na san nan zuwa kwana biyu kuma an gayyace ka kuma mun gane ka ko insha Allah to madalla godiya muke yi da kun ji kuma abinda DG gidan marayu ya faɗi
kaman yanda mutane suke bukaci wannan abin wani lokacin kun kira mu kaman sati mai zuwa ko bayan sati mai zuwa bayan masala muna ci gaba da wannan saboda mu samu wayewa cikin wannan aiki mu fara nan saboda mu samu ci gaba saboda mu sa shiri cikin shi insha Allah. To madalla godiya muke yi a madadin wanda duka suka sa bakin su cikin wannan shirin da shi malamin da muka gayyato ya shigo kuma cikin gayyatar tamu godiya muke yi shine Deje gidan marayu Mushamma As-Sadiq. Mun gode jazakallahu hairan malam atai gida lahiya. Haka ne kuma waɗanda suke tambayan kansu yau ba sai ka ba malami ba ka ce ya bi yaron ka ya tayi karatu. Yau da kai gidan makarantu nan ga cikin kasar mu ta Niger wurare da yawa da kai har interna kenan ba sai ka ɗauka ka ba malami ba wannan shine karin da zan yi muku a san dai kuma da madadin kuma dai mun gane a madadin wanda duka suka tsoma bakin su da wanda suka kama muna muka gabatar da shirin zuwa gare ku a can bangaren technique muna da shi yaro mai kwazo kenan Rabe dubun gaisa da fata alheri zuwa gare ku nan ga kamera uku ke haskaka mu muna da stagiaire innamu ko da ban san sunan shi ba mun gode tare da goyon bayan Muhammad Chef Muhammad innamu da yake nan ga da aka kakkama muna can bisa kundin rubuce Latanti Fatima da Salai nan ɗakin magana ta ku ce ta kullum direbe shirin Halimatu Bukari madan Sumaila nake ce muku ma salam mu gama a wani shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Thank you.